hajiya rabu dai muje baba tafiyar sama mai girma alhaji Allah ma'amura tafiya a sannu dai baba to hajiya arami ki taka sannu muje zuwa uwar mata sun yi idake sun kasa ke taka a sannu yar gata maman Suresh da ummi Allah yana a bayanki maman Aisha Allah yana a bayanki hajiya rabi uwar gidan alhaji Mahmuda Gwarzo hajiya rabi ta kunki a sannu sannu yar gata hajiya rabi uwar marayu mama marayu ta kunki sannu sannu hajiya rabi kuma suna kaunar ki hajiya rabi matar alhaji Mahmuda Gwarzo Allah ya dana nisan kwana hajiya rabi matar alhaji Hamza Mahmuda